ai sai taɓa wannan lakas kai Rukana kawai sai kwanta a jikin annabi. A'a Rukana ba sai dan fara gyangyaɗi ba, ya ji shi duk bai da ƙwari a jikinsa, ashe hukunci yake karɓa kawai. Abaja ka da shi annabi ya ce Rukana in ka kasa kada annabin Allah zai kada kai. Shiru ai annabi yana sunkuyawa Rukana sai ya saki annabi yana sunkuya sai ya daga kawai sai ya kama dan yatsan Rukana yana dagawa na kafa kan Rukana sai ya dawo ƙasa ababuwansa suka koma sama sai sabai ya ma'aikin Allah buga shi da ƙasa doka shi ayya nabi rahmat ga afuwa ga alkhairi baya mai da sharri annabi sai ya tallafo shi sai ya zaunar da shi annabi sai ya taba kansa kai dafa shi annabi ya ce Abaja ga Lata ga Uzza ga Hubal ga Manata a ƙasa Allahu a'ala ga na annabi Muhammadu a tsaye. Abaja sai ya ce kai Rukana amma ka ba mu kunya, ana ganin ka dan kokawa da ya cika duniya amma mutum ɗaya ya kada to tashi ku sake yi haka ya yunkura ashe ƙasa ta kama fatan katar ya sanar ta rike kam yi haka sai ya ji zai yaje kawai sai ya koma ya zauna. Abajal ya ce tashi ya ce an farke ni tana ya ce a kai dai boro kunya ne ka tashi ya kasa tashi annabi ya juya aka samu masu imani da yawa annabi yana tafiya ana kalmar shahada Abajal ya ce tashi ya kasa tashi a ƙarshe Abajal sai ce to tunda ba za ka tashi ba mu tafiya za mu sai ce kaga Abajal a nemo mun masu tsubu da masu ɗibbu su zo a yi min yan dabaru in tashi wannan ya zo da abu a ƙwarya ya jiƙa ya yarfa ma a tsintsiya tashi ya kasa tashi wannan ya zo da hayaƙi ya hayaƙa mar tashi ya kasa tun rana yamma ta yi magariba ta yi aka yi isha'i lokacin sallar isha Abajal ya ce to kaga kuma muna da iyali kuma muna da gida tunda ba za ka tashi ba mu gidanmu za mu tafi. Abajal suka tafi suka kyala Rukana shi kadai a takaice Rukana ya kwana ana bayan gari ya waye ɗaya kun su Abajal suka fito har yanzu kana nan ina nan ka kasa tashi na kasa. Rukana ya ce to kun ga duniya ba wanda zai iya tashi na daga nan sai annabin nan abinda nake so da ku aika a kiransa ya zo ya tashe ni. Abajal ya ce to kaga mu babu alfarma tsakaninmu da shi mu rigima miki dan haka kai yunkuri sosai. Rukana ya ce to kun ga tunda ba za ku kirawo shi ba ku laɓe ni in aika in nemi alfarmarsa ya tashe ni. Za Abajal suka lallaɓe aka zo aka samu annabi ya ma'aikin Allah wanda kuka yi abin nan da shi jiya fa yanzu yana da annabi ya ce ku kyauta ba ga sanyi ga iska ga ƙura ya kwana shi kaɗai a waje ku je ga nan yanzu san su nan da nan sai ga annabi shi kaɗai yana zuwa annabi ya ga duk su Abajal ba sa nan sai Rukana shi kaɗai a zuri annabi ya ce to kai imani ta Allah ka yadda ni annabin Allah ne ka tashi. Ya ce to ai kaga wannan addinin naka in na ɗauke shi na kai shi garinmu ba su san shi wannan addinin ba taron dangi za a yi mun a kashe shi. Annabi ya ce gaskiya ne amma ka ɗauko ƙafa daga garinka ka zo garin annabin Allah don ka kunyatar da annabin Allah to tunda ba za ka yi imani ba ni kaga tafiya ta. Annabi ya juya ya ce a'a ya dan Abdullahi su waɗancan sun ce in aka yi maka sharri kai ba ka sharri alkhairi kake to in ci arzikin alkhairin nan naka. Annabi ya ce gaskiya ne ƙasa suke shi kawai sai ji saka yau yana yunkuri sai ji ya tashi annabi ya juya ya tafi kawai sai ga Abajal a doki a guje yana zuwa a guje. Rukana yi tsalle hau dokin nan ga annabi shi kadai ya ka tafi a guje ka kama mayafinsa ka shaƙe shi ka daga ka juya ka buga da ƙasa. Rukana ya ce Abajal kai hau doki bi shi je ka gwada jikinsa to ai shi ya ji abin da ya ce ne. To Allah ya ƙara annabi daraja Allah ya bar mu da annabi saboda yanayin lokaci ga malamai na to Allah ya ƙara annabi daraja Allah ya ƙara annabi daraja
shi annabi yana da daɗi ne ga sauƙi manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kissa ɗaya an gane ai daga ita takaitawa zami garinmu da nisa kuma na ga shahirai sun zo za a yaba manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Abu Jahal ya kasa imani, sai Abu Jahal ya ce kai ina Walidu, suka ce ga mu, ya ce abinda nake so da ku ɗebo min takubba a tattaro min 'yan daba 'yan iska, za mu je mu samu ɗan gidan Abdullahi. Kun san me za mu bar? A'a, zuwa za mu sassare shi. Wannan magana da Abu Jahal ya faɗa, wannan labari sai zo wajen manzon Allah annabi alaihi salatu wassalam, a ransa sai ji bai ji daɗi ba. Sai Abu Jahal za a zo a yi masa kaza, a yi mar kaza. Sai ga Jibrilu, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce ka kwantar da hankalinka. Allah ya ce falyada unadiya sanata uzzabaniya. Allah ya ce ka ce da Abu Jahal ya tattaro 'yan daban nasa sanata uzzabaniya. Allah ya ce shi ma zai taro nasa 'yan daban, su ne zabaniyawa. Annabi ya saman dutse ya ce ya Abu Jahal, Allah ya ce falyada unadiya sanata uzzabaniya. Allah ya ce ka tattaro 'yan daban naka, shi ma zai zo da 'yan daban nasa. Abu Jahal ya ce wai Allah yana fa da 'yan daba wasu irin zabaniyawa ne. Walid ya ce mu je mana. Abu Jahal ya ce kai ka san zabaniya wannan Allah? Ya ce a ya ce to baka san sa ba zaka ce mu je? In muka je kai ka san ya suke, da ka taba ganin ɗayan su sai ka ba mu labari mu je. Abu Jahal sai ya ce to tunda haka ne a kyala zuwa. Abu Jahal ya ce to wani makirci za a kulla. Abu Jahal ya zo kan hanyar da annabi yake wucewa, kawai sai ya haƙa rami. Da ya haƙa rami, Abu Jahal ya samo sillan kara ya gindaya ya yi ramin wawa keke ga faɗi ga zurfi. Ya gindaya sai ya ɗauko tabarma ta karoni, sai ya shimfiɗa ta, sai ya ɗau ƙasa ya shishin ya barbaza. Abu Jahal sai ya wajen ɓaddabami. A tunanin Abu Jahal, in annabi ya zo wucewa ya faɗa, in ya faɗa su mai da ƙasa a rufe annabi. Ai annabi ya taho, sai Abu Jahal sun lallabe suna kallon yaya annabi zai faɗa ramu. Ai annabi yana zuwa yana tahowa, Abu Jahal da ya tabbatar annabi ya kusa hawa kan wannan ramu, Abu Jahal sai ta so a guje. Ai annabi yana zuwa yana taka wannan ramu, wani dutse kawai sai ya doro daga cikin ƙasan wannan ramu. Ai kawai sai zo sai tallafa annabi haka. Abu Jahal yana zuwa sai ya ga annabi akan ramin a tsaye. Abu Jahal kawai sai ya zagayo ta bayan annabi, sai danna kafaɗar annabi. Annabi ya ce Abu Jahal ya, sai ya ce ina dan taba kafaɗar ka in ji wai kana da ƙarfi ko ba ka da ƙarfi. Wai shi so yake danna annabi a ramu, bai san dutse ya tara annabi ba. Annabi yana gama kawai yana tafiya. Abu Jahal maimakon ya cire wannan yayin ya toshe ramin tunda kai da bai ci ba, Abu Jahal sai ya manta. Yana mantawa hanya ta biyo da shi ramin. Ai Abu Jahal sai Allah ya ɗauki tunaninsa baki ɗaya. Abu Jahal yana zuwa yana taka wannan ramin, Abu Jahal sai ya fada. Yana fadawa ƙura ta tashi, sai ga su Walidu Sa'asi suke batu. Abu Jahal garin yaya ya ce wantawa ne, ku zuro igiya ku janye ni. Ana zira igiya, Abu Jahal ya haka zai rike igiyar, sai ƙasa ta zabtare ta ƙasa. Abu Jahal sai ya ƙara ƙasa, aka ƙara zira igiya. Abu Jahal ya haka sai rike, ƙasa sai ta ƙara zabtarewa ta ƙasa, aka ƙara tattaro igiya aka zira. Ɗan Abu Jahal zai rike, sai da ta kai Abu Jahal in aka ƙara zira igiya in yayi ƙasa to ya tafi kenan direct to jahannama. Abu Jahal ya ce kan ku zuro igiya, kar ku zuro igiya, ƙasa nake. Duk duniya ba mai iya fitar da ni sai ɗan Abdullahi. Suka ce to ai kai rigima kake da shi,
ka ce ba za ka ci arzikinsa ba, ya ce ni ba zan ci arzikinsa ba, amma a je a yi kiransa ya zo ya fitar da ni. Aka zo aka samu annabi, ya ma'aikin Allah ka ji abin da ke faruwa, Aba Jahal ya faɗa rami, ya ce ka zo ka taimaka ka fitar da shi. Annabi ya ce gani nan. Ai annabi yana zuwa, Aba Jahal, annabi ya ce gari da aka ka faɗa, ya ce tsautsayi da rami a hanyar ba. Aka kawo igiyar tulus aka zube gaban annabi, annabi ya zira igiya ya kamo Aba. Annabi ya ce a'a, igiyar a mai da ita gefe. Aba Jahal, za ka imani da Allah ka yadda ni annabin Allah ne in zaro ka? Aba Jahal ya ce in ji ni a tsandauri tukunna, in ji ni akan ƙasa zalla sai ai wannan maganar. Annabi ya ce to Aba Jahal kenan. Annabi yana miƙa hannunsa, Aba Jahal kawai sai ga hannun annabi ya zo har kusa da shi, yana riƙewa kam. Annabi ya zaro Aba Jahal, yana ajiye shi. Aba Jahal ya leƙa ramu, ya ga zurfinsa, ya ga talli igiyar da aka zira, ya ga bata ɗauko shi ba, ya ga annabi kawai haka ya ce gaskiya wannan sihiri ne. Shi yasa duk duniya ba a taɓa kafiri irin Aba Jahal ba. Kaga dai a kafirin duniya an yi Darmashilu ibn Fomilu, an yi Jalitat, an yi Dagartus, an yi Namaruzu, an yi Kan'ana, an yi Fir'auna, an yi Jalijal. Waɗannan kafiran duniya ne, amma ba ɗan iska irin Aba Jahal. A yakin Badar ake kashe shi, an fita yakin Badar. Dama Aba Jahal cewa in an je yakin Badar, shi annabi kar wanda ya taɓa annabi, ni da hannuna zan je na kawo shi, in kawo shi Makka Ka'aba, in tuhume shi me yasa ya kirkita mana allolinmu, in ji Aba Jahal. Da aka fita yaƙin, ya ga an kafa rumfa, annabi yana zaune shi kadai a rumfa, ga Abubakar a ƙofar rumfas, ga kafirai ana yaƙi, ga annabi ga sahabbai. A yaƙin akwai Okasha ibn Musif, ana yaƙi sai takobinsa sai ta karye, ba komai a hannunsa sai kota. Ikira mata ɗan Aba Jahal sai ga to ai wancan ba takobi ce a hannunsa ba, kota ce yake barazana. Ai Ikira mata kawai sai farwa Okasha ya ga kawai Ikira mata ya tasa mar sai kore yawan furin manzon Allah yana gudu. Annabi ya ce Okasha zo nan, ai yana gudu yana zuwa ga Ikira mata. Annabi yana juya kawai sai Allah ya tasa wata bishiya. Annabi ya ce ke bishiya kawo taimako, ai bishiyar kawai ta zo gaban annabi, tana zuwa ta rankwafa. Annabi ya kalli zangarniyarta, annabi ya kada ya ce Okasha rike wannan, ai yana jefa mata. Tana zuwa hannun Okasha fa hazzahu hazzan shadidan fi yadihi fi da sayfan dawila, sai ta juye. Zangarniya ce fa, amma ta juye ta zama takobi. Aba Jahal da ya ga annabi yaƙi shi hankalinsa a kwance, Aba Jahal sai ce to bara in zagaye in gudu. Ya gudu kenan, ya hau saman dutse. Akwai wasu sahabbai matasa ana ce mas Ma'azu da Mu'awwis, suka gano Aba Jahal gashi ya gudu, abba suka bi Aba Jahal a guje yana hawa saman dutsen suka hau, sai suka rika shi. Aba Jahal ya ce kai ya aka, suka ce wajen ka muka zo, duk duniya ba wanda muke so mu kashe sai kai, dan kai ka takura wa annabinmu. Aba Jahal ya ce to kai mu sauka ƙasa. Suka ce ai nan akan ƙasa kake, kai ba mayaƙi bane ba, fito a fafata. Sai Ma'azu ya ce to ka gane Mu'awwiz abin da za a yi, zan tinkare shi, zan je na rungumi Aba Jahal, na san zai sare ni, amma in ka tashi da ni da Aba Jahal ɗin ka sare mu gaba ɗaya ka kashe mu. Ka je ka kai wa manzon Allah labari, ka ce ni na ba da rayuwata dan na kashe Aba Jahal, ka kashe mu baki ɗaya. Na san hakan zai faranta wa annabi. Sai ya ce to ba haka za a yi ba. Ya ce ka san ya za a yi? Mi yakin da annabi ya koya mana. Ya ce wani iri? Yakin sama. Ka san ya za a yi? Kawo nan ka faɗa ta. Aba Jahal zai tunanin saro ka,
ni kuma ta ƙasan kawai ne maɓarna. Haka za a yi. Ma'azu ya taho a guje yana zuwa kawai sai Mu'awwiz ya mar haka da hannunsa yana tsalle ya hau kan tafin hannunsa da ya ɗaga sama ya jefa shi sai ya zo hannun kan kafaɗarsa kawai sai ya zara takobinsa shi kuma ta ƙasa sai ya zara mashinsa. Abaja ne ce kai wannan wani irin yaƙi ne suka ce wanda manzan Allah ya koya mana kai ba ka ce mayaƙi bane ba shigo mana. Abaja ya taho zai sare na sama na ƙasar kawai sai ya soka